Malam Bahaushe ya ce yau ake yin ta gobe sai labari, domin kuwa wata sabuwa ta sake ɓullowa. Wannan shahararriyar jarumar da ta zagi Sheikh Aminu Daurawa ta yi ma malamai kuɗin goro ta sake saken sabon bidiyo. Tuni dai ta fara fuskantar ƙalubale a wajen jama'a ta kowane fanni. Kafin in sako muku wannan bidiyo, idan ya kasance wannan ne zuwanka na farko wannan YouTube channel din namu, yi kokari ka danna mana subscribe yanzu ba sai ka bata lokaci ba. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe masoyi, kokari ka danna mana like da kuma comment, domin hakan shi zai bamu dama mu ci gaba da sankamo muku abubuwan da suke faruwa. Abokai da ƙawaye da 'yan uwa suna ta waya cewa an kama ni kaza wasu sun ce an mun duka, wani ma ya ce an kwakule min ido. To alhamdulillah dai gani a gida. Su dai malamai da kike gani magadan annabawa ne, malamai magadan annabawa ne. Bisa dukkan alamu dai Nafisa ta yi nadaman zagin malami Sheikh Aminu Daurawa da ta yi. Haka zalika bayan haka Haruna Cizo wan Germany, shahararren dan wasan barkwancin nan da ke zaune a ƙasar Jamus, ya yi wani bidiyo da ya jawo hankalin jarumar kamar haka. A je a samu wannan bawan Allah ba shi hakuri, domin ko kin je kin ce wa astaghfirullah Allah na to Allah ba zai yabi mai kin ci haƙin shi. Ba da ke yake ba, wa'azi yake yi, kuma wa'azi malamai suna yi akan kowa. Suna yi akan mai kuɗi, suna yi akan talaka, suna yi akan matsiyaci da wanda ma bai da shi, da jarirai da kowa ma, sai ba maganar su bane, maganar Allah ne. So da Allah, wannan shawara ce zan baki, nan gaba idan zaki bidiyo ki dinga tattauna kalamanki, ki duba ki ga me ya kamata ki yi. Ko irin ma ko kin zage ni, in kin fito kin ta zage na wallahi ko a jikina, amma malamai da suke karantar da mu, wannan babban kuskure ne. Na ga wasu matan ma da suke yin bidiyo suna zagi, su ba a hankula. Akwai mutumin da ka zage shi, wallahi ba ko bai ce ma komai ba, kai da kanka zaka tabbatar da cewa lalle fa ka tabo gaba da gabanta. So Allah ya kiyaye na gaba, dan Allah dan annabi ki gyara. Ni masoyinki ne, ko da kika yi wa da so zagi da mai da sauransu da rashin kunya, ni na fito na nuna miki cewa bai dace ba. Kin yi bidiyo ya fi sono a kaina, ana tura mu ko a target ɗina, amma ban taɓa zagin ki ba, ban taɓa kuma fitowa na nuna miki cewa na ga bidiyon ki kin zage ni ba. So zagin da kika min na yafe miki, amma kada ki ƙara. Na mene na yafe miki, amma kada ki ƙara. In kuma kin ƙara, ruwanki, ba ruwana. Yanzu dai na yafe miki. So malam kuma da kika zaga Malam Ibrahim Daurawa, ki kwamiti manyan mutane a je a bar shi hakuri, a same shi a ba shi hakuri. So mamaki ba, dukkanin mutanenmu wanda ya ga bidiyon nan, ku yi shi a ɗin shi ya zama mana ishara. Idan kana da matsala da mutum, ka nemi mutum, ko za ka ba mutum shawara ne, ka gyara kalamanka sai ka gaya wa mutum. Daga ƙarshe dai Nafisa ta wallafa a shafinta na TikTok, inda ta ba mu Malam Aminu Daurawa haƙuri. Mu dai daga nan sai dai mu ce Allah ya kyauta. Kada ka manta ko ki manta a danna mana subscribe.